Firemiya rediyo. Firemiya tashar al'umma. Firemiya rediyo. Farin gani tashar tamu ta yi gaba. Firemiya nace Firemiya nace tasha ta al'umma. Me shirye-shirye don al'umma, daga zarar ta sako shirin ta kaji al'umma da azama. Firemiya tashar kan gaba, ita ta yi awon gaba. Ni na ji ana zancenta, an ce ba ta gami ga ƙarya, zancen da ma bai cika ba ta ma sanya shi. Ai shi yasa take ta yin gaba, ai mu mun gane. Ni idan da akwai gaskiya, ni ba za na bi ƙarya ba. Firemiya rediyo tasha ta al'umma. Me shirye-shirye don al'umma, daga zarar ta sanya shirin ta ko ina ai ta ta'azzama. Firemiya rediyo tashar al'umma. Mita 200 na ce har da 7. Kaji na gari na kowa. Firemiya rediyo. Firemiya ta muce, zamanin naki ne, shirye-shirye sai da ke. In kaɗan matsa nan gaba, cikon wannan zance Malam Ahmad IT manager. In kaɗan matso kuma nan kusa, Malam Ibrahim na ce manaja. Ga kuma Abba Dabo ciyaman, sauran batun kwaji zancen. Firemiya ta muce, Allah shi ƙara martaba. Afuwar Allah muke biɗa, duniya da lahira. Firemiya rediyo na gari na kowa. Mita 200 na ce har da 7. Firemiya rediyo tashar al'umma. Da ke muke fariya, kina samu kan hanya. Dole na yo miki jinjinar girma har da kafiya. Firemiya rediyo, Firemiya rediyo, Firemiya ta muce. Ina mutan gari ku ce su zo, ga na gari na kowa. Firemiya rediyo nace tashar al'umma, na shirye-shirye don al'umma. Firemiya rediyo tana lafiya, ma'aikatanta sun yi anniya, aiki suke ba fariya. Allah ya ƙaro lafiya. Firemiya rediyo, Firemiya rediyo tashar al'umma. Ga gidan rediyon mu na gari na kowa, sun shigo gari, ga al'umma na ta marhaba. Kafin su fara sun yi nazari, su mutan gari sun yi ayari, sun yi tafi ga jagaba. Ai gidan rediyon mu tai gaba, na yi godiya ga jagaba. Ga Abba Dabo sarkin aikin, tafiyar ai na baka makin. Mun gaishe ka jagaba, sannu shugaban gidan rediyon. A kullum mu idan mun duba, Firemiyar take ta zarce. Labarai akan ka'ida, labarai akan gaskiya, dungu da nahiya jimla. Nagari na kowa da gaske, mai kan isnan 7. A larabci na gane wannan, alfaharin cikin duniya, alfaharin cikin jama'a. Rediyon mu ce ta danno zangon FM da AM.